Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yau muna cikin darasinmu na biyar a topic ɗinmu mai suna indices a mathematics. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya ga wannan misalin example. An baka wannan ka solve shi 22n raised to power 7 divided by 2n raised to power 3. Ya za ka yi? To kawai za ka buɗe wannan ne, me yake nufi? Yana nufin 22 times, tunda tsakaninsu multiplication ne sai ka sa times, to n kuma muna da n guda bakwai, which means ka sa n times n times n times n times n times n times n har guda bakwai. Then ga divide by, you put the dividing line all over 2, sai ka sa 2 din times n raised to power 3 means n times n times n har so uku. Bayan ka sa wannan za ka iya kai cancelling yanzu, n nan ya yi cancelling wannan, n ya yi cancelling n, n ya yi cancelling n, to kana da n guda hudu da suka saura. To a nan kuma 22 divide by 2 zai baka 11, shine muka samu 11 din nan. So muna da 11 times n kuma ga sunan guda hudu, sai ka sa n raised to power 4. So sai ka cire times din nan kawai ka sa 11 n raised to power 4. Shikenan ka solve wannan question din.